albarkarka dan ikonka Allah dan darajar da kai shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya dame mu Allah ka dame shi duk wanda ya takura mana Allah shi ma ka takura masa kowaye dan alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan sanka da annabi Allah dan sanka da annabi duk wanda ya zai takura mana Allah ka takura mana Allah ka takura mana duk wanda zai matsa mana Allah ka ni fa na daina wannan wahalar wallahi na daina wannan wahalar na daina wannan wahalar dama wani addu'an da kake noma da ni kake ai ina yi ne da man dan kiji ina yi ne dan kiji kana nufin ba za ka yi ba ba zan ba za ka yi ba dan zaki ya girma to sai kai wanke wanke ha ke ni na jaza kaina ka jaza kanka wallahi ni na jaza kai sai da aka ce ban isa auren nan ba nace sai nai aka ce ban isa auren nan ba nace he nai aka sake ga mun ban isa auren nan ba nai gashi ashe masifa yanzu ai ka isa wanke wanke dole kai wanke wanke ko abinci ba shi a gidan to naji kina kauna Allah warai kuwa kina kauna Allah kina kaunar shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to zan yi wanke naji na ansa ke ma dan Allah dan annabi na dan Allah ki ban abinci kuma a kula da ni dole kuma in kula amma in dai aka ce za a bijire min to za a ga bijirewa dan Allah kai maza ina son ga gidan nan an tsaftace min Allah dan ikon ka wannan masifa Allah ka yaya mana ita ni ce masifa ni ce masifa ba ke ce masifa ne ce Allah ka yaya mana wannan to dan Allah ga annabi ina son in ji kai shiru ina son in ji tsit Allah ya ga mun baki a hana da surutu Allah ya ga mun baki a hana da surutu wallahi nayi Allah ka yaya mana masifa Allah karba mu da bala'i tunda dai ke ba tausayi da dake ba kuma kauna ta take ba in ban da baki ke ba yana mana bace ba marasa mutunci ko dai ka dai je ka dai ji da shi ya ka dai ki zage ni na ga miki kar ki zage ni salamu alaikum ya ne barka dai ya ne wannan ba yar arziki bace ba kajin na fita na ce mata kan na dawo kan na koma da kan unguwa ta girka ta bani sai kullum ta dora dambu tukunya na zo ne magana wai kaza ka san me gida ka ji yar marasa mutum ai su irin wayannan ƴaƴan tsinannu ne ya su haka suke wala haka suke haka ne sai kai ta musu amma a banza ai ke zaki na haka kake ji ni ne nan yar mara mutunci aboki na ne ni ne aboki ni ne ina ji kuma yana zaki na zage ki buhun ubanki barka da zagar mun na zage ta barka da zagar mun na zage ta barka da zage ta in ko wani tsuntsu ka gidansa yake wai kai da tukunna kai ba ka da matan nan ina da ita ko je ka gidanka samun guri hada wani zage to zuwa ne na same ka kana zage ta dan ni ma na dora to kai min raini kar ka dora to kar ka da dora min zage na zage kai ma sai na zage ka ni kai da na mare ka dan mara mutunci buhu ubanka na fi ka tsiya na fi kai ya shege ni fa bari ka ji ka ga na barin ka gure fa to ka san cewar karshe ke saboda kai ruwan tafiya makabarta yawa to ban da kitakui wanda ka ga wannan shigar kai me yasa ki tsoron dan makaranta saboda shigar makabarta to bina hankali abokin tafiya kake nema ke ka dai bina hankali to kai kadai zaka fice ya yo kwa za mu an gaya maka a yanda ka zo haka zaka koma haka ne a tsarara ka zo kuma a tsarara zaka koma zan mare ka kai ina jiye maka ni an tace ka kenan ka hango ni kenan to ni mai tace ni zawarci uwarsa nake ka bi na hankali ni ka san karshe kenan ya kama ni kuma zai zo ya ce ya kama baba kai hakuri wallahi da haka nake zawarcin uwar an ce kwanaki ka je gurin ta zance izo in shiga gida na je har ya bugu na gani zan aure ta ne dan ta daina riba kuma dole a ce da mijin iya ba ye kana same ka kuma an kika min rai mutunci ubanki zan ci ubanka za ka ci yabba ba za ka zo ka haɗa ni da iyali na ba lokacin ɗurin kati kuma a zo